duk sanda na ji mata suna sukan maza, amma ni ina ware nawa saboda halinsu ya sha bamban da nasu. Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki? Sai me? Kaman ba matan aure ba. Kin Allah ja can. Kin ci amana ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni dai a sanin da na mawa Kabir gwarzo ne wajen kamun kai da kuma takatsansa. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma. Husband. My wife ya kai. To gaskiya na yanke da lamarin namiji. Makaho ba shi da ido, amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba da wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba, shi yasa ka bar wa Allah zaɓi, shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa. Ciki ne da ni. Ciki. If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy. In kika wulakanta mijina kamar ne kika wulakanta. Mami ba zan iya wulakanta ki, amma zuciyata ba za ta taba ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne. She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin yayata. Ke da kike magana? Mijin yayata. Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba. Amma kar ka manta Zainab fa ba yarinya bace. To banda banki haɓi na ni yaro ne? Magana ki ta bata wa tasiri. Amma ki sani hasashe ba shi bane yaki. Ka san nafi kowa sanin halinka. Na shiga uku. Intishar Multimedia on track again with another breathtaking piece. Mijin yayata. Mu afuwa tunda ba ni aikata wannan laifin ba. A taimake ni da labai. Dan Allah faɗa min su waye. Wa iyazu billahi. Salamatu baba dadi. A zahiri ni ne aikata wannan laifin, amma a baɗini ba ni ba. Mijin yayata. Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gabe ke da tunuwa. Amma idan kika rayuwar ke kadai, ina alƙawarin da ke tsakanina da ke. To kai macuci ne. Azzalimi. In dai wannan ne nayi. Wannan yarinyar fa kanwata ce. Ita ce ba ta son gani. Mijin yayata ne. Ha? Mijin yayata. Me kawo ka malam? Iyaka abin da ido na ya gani, iyaka abin da na san zan iya bada shaida akan shi kenan. Mijin yayata. Ina miki fata alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki. Mijin yayata. Mijina Salma. Mijina kike mummunan halaka da shi. In kuna ma Salma ni zaki harba. Mijin yayata. Wallahi sai na tona miki asiri. Executive producer Safwan Al-Ami Mairago, co-producer Sunusi Jidawa, assistant director Kamsusi Mati, producer Rabiu the King, story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Mijin yayata. Kai fa mijina ne. Ita kuma kanwata ce. Kafin ki zarge ni, ya kamata ki san ba laifi na bane. Ban san ganin fuskan ka a tattare da ni. Wallahi Allah yau a gidan mu zan kwana. Sai ka zaunar da ita a ɗaki na ta maye maka gurbi na. Mijin yayata. Hitting your screen soonest. Ita ce masarautar da Bahubali ya mulka kamun dan uwansa Balladev Islam mutuwarsa. Shi kuma Balladev da a gurin Bahubali shi ba shine Islam kawo karshen mulkin sa. Tun daga wannan lokacin wannan masarauta ta Maheshmaci take ci gaba da tumbatsa. Karni zuwa karni, zamani zuwa zamani. An yi sarakuna jinin Bahubali daban-daban, amma kaf cikin su babu wacce ta gaji jarumtarsa kamar sarauniya dodonniyar Turawa. Mani Karnika. Sadaukan mayaka ya kamata mu ɗiba waɗanda ba su san ma menene tsoro ba, mu shiga mu shage kowa a cikin masarautar tata. Kamar guda nawa kake ganin za ka iya samuwa? Aƙalla 200,000. Kaga kuwa ko Bahubali ne zai dawo sai mun hada da shi mun shage. Jaririn ta yana babansa rintsawa.
ka tabbata shi ma ko ba zai yi bacci ba. Har Mahadev! Jinin Bahubali yana nan tabe, shirin kamfanin Sultan masu barbada. Barka da fitowa. In ɗazu nake nan ina ta faman jiran ki. Wai kai me yasa kake baka da zuciya ne? Na ce maka bana yi to dole ne. Ana so dole ne. Na ya kamata ki gane samu da rashi duka na Allah ne. Ni ma yana nema kuma duk mai nema yana tare da samu. Na ji amma dai bana yi. A ƙarasa can. Ke Safiya zo nan. Safiya wane ne yake ganin ki da shi ko hangar kan gidan nan kamar sa? Ana yi miki iyaka da wannan yaron ba mai shegen nacin ciya. Ai laihin malam ne in dai ina raye sai na ga yadda za a yi wannan aure in dai ina raye. Allah to na asirin ki. Ai dama komai nisan jima aka ce kasa zai. Tani ki ji tsoron Allah. Tani ki ji tsoron Allah. Wanga al'amari an yi shi bisa da tijantaka na alƙawari. In yaran ga sun girma zan aura ma ɗana yaron ga Sadiq tun mahaifin shi na raye an yi wanga alƙawari. Daga baya yanzu ki zo kina kure ma yarinya kunne ko? Kamar yadda kin ka faɗa sai kin ga wanda zai auren ma Sadiq ya waga yarinya in dai kina raye ko? Haka zalika ni ma in ina raye sai na ga wanda zai auren zai hana wanga al'amari. Ina Safiya take? Safiya ito zauna ja'ira da kariya. Ina jin uwarki tana hure miki kunne game ga Sadiq ko? Ke ma kina ɗaukar tarbiyya irin nata ko? Hattara fa mu zuba ni da ku. Ina yin gona baiwa ina gona ina fama da fatanya ku kuna nan kuna tamin da hankali cikin gida. Gashi sarautar sarkin noma ya ina bukatar kwace shi sanya kai da muke cikin talauci ke ma ki kare a cikin talauci to haka ba zai yiwu ba. Rai
ni fa na rasa gane me ke da mu yariyar nan ne Safiya. Sadiq kana nihin baka sana abin da ke faruwa? Akwai wani yaron binni da ke neman yariyar nan. Na san duk abin da ke faruwa lafiyan umman yariyar nan ne. Saboda ka san ba son ka take ba. Right. Ka san fa ina son yariyar nan sosai saboda abin alƙawari ne na iya. To Allah ya sa rabonka ne. Allah ya sa a dace. Ni zan je kasuwa zan sau goro don gwagwa ta aike ni. Ni ma ban tashi in shiga gida kila ma umma na nima na. Shiga ne tun ɗazu ina nan ina ta jiran ka ba har yanzu sai yanzu gani ka ga zaman tahuwa. Wallahi ke dai ina can wallahi ina ta uzuri ga cewa dai na yi kokari na zo don saboda mun aje magana da ke akan cewa za ki raka ni cikin gari kuma dai gashi lokaci ya nan kure to ce dai kin ga umma. Na gaya mata ta ce ba matsala. To yayi shikenan sai ki shiga ki shirya amma dai ga wannan kika je sai ki bata. Wa alaikum assalam. Umma gahi. A'a wane miki da wannan abin haka? Wizi ne ya so. Kin ga yaron arziki ya za a yi da wancan matsiyatan waɗanda ba su da komai a gidansu abinci ma ya yi ƙarfin su. Dawa in ba damuwa in yana so ya ɗan raka shi gari. To yayi ba damuwa ki je kila ma za ki samu waɗanda suka yi wannan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Umma ke ce barka da zuwa an wuni lafiya. Ban sani ba. Ina ta bawa. Zainab da ke da wa? Sani lafiya. Sani lafiya? Tsaya ki ji in gaya miki nan. Zaman talaucin da kuke yi a gidan nan ba zan iya kawo ƴata ta yi aure a wannan gidan matsiyatan ba ni ƴata mai kuɗi nake son ta aura mu ma inda zamu wadata har mu haɗe ta. Barka da zuwa. Assalamu alaikum. Yawwa, barka ne. Kuma lafiya dai me ke faruwa? Da shedi aka zo maka da Safiya. Safiya? Dan to Allah dan je gidan suka samu mai gishiri mu dan samu abin da zamu gyara mu ci. To. Waye ka ga ku ko tsata ne to wallahi kan shine kullun ga talauci dai aka giran nan wallahi dine kano Allah da amma ina babu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba barka da wallahi Allah sai aiki a gida Allah jama'a alhamdulillah so umma gida ya ko da kowa alhamdulillah masha Allah. Ashe ka samu sako na wallahi na samu ma da tsamaye na dawo da daji. Wato dalilin da yasa na ce a kira mini kai ka san shi lamari na aure yana bukatan a shirya kafin lokaci shi gaskiya ne. Aure dai ni ne ma'aikin yarinya kuma ni ne wani naka da baka da wanda ya wuce ka fahimta ni mai yi maka aure ne ko wani gida wanda kaga yan gida na ka ce kana so za a yi amma bisa sharaɗi ka yi ƙoƙari ka shirya kafin lokaci ya yi ka tanadi wani abu ka fahimta? Na fahimci yawwa don ka san mu maza dama da nema aka san mu na ɗan shawara ma ai kwanan nan zan yi shawara cewa zan ji binni ba da dan samu sana'ar da na ɗan yi al'amari ya yi zuwa kayan wannan lokacin insha Allah
zan dawo kaga an samu wani abu. Masha Allah. To ubangiji Allah ya sa mana Allah ya tabbatar da alheri. Kuma ka kwantar da hankalinka. Alkawari na riga na yi in ka ga baka aure ta ba sai bayan rayuwa na. Masha Allah. In na mutu kan kai hakuri. Ai na gode. Masha Allah. Allah ya taimaka. Allah ya kiyaye. Ina gaida ta bawa. Tana ansa. Allah ya kiyaye. Ibrahim ina jin ka sani. Abin da yasa na kira ka. Saboda baban Safiya ne kira ni akan magana auren nan. Ya ce mana in Allah ya sa an kai lokaci za a yi auren nan. Allah ya gwada mana. Kuma na masa bayanin cewa zan dan shiga binni saboda dan nemi sana'a ko ya ba ni shawara. Abin yayi kyau Sadiq. Shi yasa na kira ka domin ka rake ni zuwa wajen umma. Domin in mata bayanin cewa zan dan shiga binni dan nemi sana'a zuwa lokaci shi. To shikenan Sadiq bai da matsala ya kamata mu je wurin ta to shikenan. Je in raka. Assalamu alaikum mama. Alaikum assalam. An nan ku ne kake? Ne yawa mun zo an wani lahiya. Ya aiki. Lafiya lau. Barka ne mama. Lafiya ya mamanka? Lahiya lau mama. Mun zo mu faɗa miki ne saboda mun yi magana da Sadiq ya ce mini zai je binni neman kuɗi. Allah ya kiyaye Allah ya tsare amma an ce kada a manta da gida. Yayi mama a mana addu'a. Insha Allah za mu muku addu'a kuma ku rike amana da alƙawari in kun samu masu taya ku. Insha Allah. Da ya wuce ta hiya yanzu hanya ina can na ga ya gamu da wasu auraye su sassare ina can kwance jina kai kana nan zaune da mutayin gani mutayin gwada ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mika godiya na ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Jama'a domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Shangawa TV. Don Allah a daure a danna muna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa a zaɓi all. Sannan kuma ku danna muna alaman like idan bidiyon ya burge ku sai a yi shiya ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Duk sanda na ji mata suna sukan maza, amma ni ina ware nawa. Saboda halinsu ya sha bamban da nasu. Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki? Sai me? Kaman ba matan aure ba. Kada Allah ja can. Kin ci amana ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni dai a sanin da na mawa Kabir. Gwarzo ne wajen kamun kai da kuma takatsansa. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma. Husband. My wife ya kai. To gaskiya na yanke da lamarin namiji. Makaho ba shi da ido, amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba daɗi. Wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba, shi yasa ka bar wa Allah zaɓi shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa. Ciki ne da ni. Ciki. If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy. In kika wulakanta mijina kamar ne kika wulakanta. Mami ba zan iya wulakanta ki, amma zuciyata ba za ta taba ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne. She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin yayata.
Ke da wa kike magana? Mijin yayata. Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba. Amma kar ka manta Zainab fa ba yarinya bace. To banda baki haɓina ni yaro ne? Magana ki ta bata wata tasiri. Amma ki sani hasashe ba shi bane yaki. Ka san nafi kowa sanin halinka. Na shiga uku. Intishar Multimedia on track again with another breathtaking piece. Mijin yayata. Mu afuwa tun da wani aikata wannan laifin ba. A taimake ni da labai. Dan Allah faɗa min su waye. Wa iyazu billahi. Salamatu baba dadi. A zahiri ni ne aikata wannan laifin amma ba ni ba ni ba. Mijin yayata. Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gabe ke da tunuwa. Amma idan kika rayuwar ke kadai ina alƙawarin da ke tsakanina da ki. To kai macuci ne. Azzalimi. In dai wannan ne na yi. Wannan yarinyar fa kanwata ce. Ita ce ba ta son gani ki. Mijin yayata ne. Mijin yayata. Me kawo kamala? Iyaka abin da ido na ya gani, iyaka abin da na san zan iya bada shaida akan shi kenan. Mijin yayata. Ina miki fatan alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki. Mijin yayata. Miji na Salma. Miji na kike mummunan halaka da shi. In kuna ma Salma ni zaki harba. Mijin yayata. Wallahi sai na tona miki asiri. Executive producer Safwan Al-Amin Mairago, co-producer Sunusi Jidawa, assistant director Kamsusi Mati, producer Rabiu the King, story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Mijin yayata. Kai fa mijina ne, ita kuma kanwata ce. Kafin ki zarge ni, ya kamata ki san ba laifi na bane. Ban san ganin fuskan ka a tattare da ni. Wallahi Allah yau a gidan mu zan kwana sai ka zaunar da ita a ɗaki na ta maye maka gurbi na.